Assalamu alaikum warahmatullah, barkamu da kasancewa a cikin sabon bidiyo. To yau bidiyon namu ne insha Allah zan nuna muku wani muhimmin sirri a saman WhatsApp, wanda duk wanda ya san yana da group a saman WhatsApp to ya kamata ya tsaya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshen shi matuƙa, dan saboda bidiyo ne mai matuƙar amfani. Dan uwa, idan wanga ne sabon zuwan ka channel din mu, ina son kai kasa ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka taba ƙararrawar sanarwa. Daga zarar mun dora sabon bidiyo za a ci gaba da sanar da ku. Idan kuma bidiyon ya burge ku sai ku danna mashi alamar like. Nagode, domin wannan shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin wannan. Yanzu sai ga mutum yana da WhatsApp, yana da group, to sai ka ga an waye gari mutane da sannan suna ta fita a cikin group din, an bar group din ba komai. To yau zaka ka shawo wannan matsale, abinda zaka yi zaka shiga ka hana kowa magana, sai kai admin din kawai zaka yi magana a cikin group din. Lokacin da kake son kowa ya magana kuma sai ka buɗe, sai da ya turo da message da vocal da dai sauransu, wanda wasu hakan yana takura ma wasu. Lokacin za a ta turo da sakonni, wasu suna wajen aiki, wasu kuma suna bacci, to hakan zai takura ma jama'a. Da farko zaka zo ka shiga kan WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka ya buɗe ma kamar haka, to zaka shiga cikin group ɗin da ka gashi wannan yanzu mu shine group ɗin namu. A yanzu haka ma mutane suna ta yo vocal, sai ka zo sai ka taba kan ɗan ɗigo-ɗigon nan guda uku ga su nan. Wannan ɗan ɗigo-ɗigon guda uku sai ka taba akai. Idan ka taba kan ɗigo-ɗigon nan guda uku sai ka zo sai ka taba akan nan wani gashi nan. In fode group ɗin wannan sai ka dafa shi kamar haka. Idan ka dafa shi yanzu kamar haka, a buɗe ma ga wuri nan ƙasa kana gani nan gashi nan, parameter di group ɗin wannan sai ka dafa akan shi gashi nan, sai ka dafa shi kamar haka. Idan ka dafa shi kamar haka zaka zo sai ka taba wannan zaɓin na farko, wannan zaɓin kenan, sai ka dafa shi. Idan ka dafa shi kamar haka, to za ka gan shi a nan wurin sama, sai ka maido shi ƙasa. Idan ka maido shi ƙasa ɗin nan kenan, a nan wurin ka tsaye da kowa ba mai yo vocal da dai sauran abubuwa, sai kai adimi kawai, sai kuma wanda ka ba adimi, to sai ka maido shi nan wurin ƙasa. Idan ka maido shi nan wurin ƙasa sai ka zo sai ka taɓa OK. Sai ka zo kuma a wannan zaɓin na biyu, shi ma gashi nan an baya da message ɗin wannan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi gashi nan shi ma kana gani sama, sai ka maido shi nan wurin ƙasa. Idan ka maido shi nan wurin ƙasa, hakan yana nuna da cewa babu wanda message ɗin shi zai shigo a cikin group ɗin, sai a lokacin da kai ka buɗe wannan abun gan da ƙasa. Wanda message ɗin zai shigo cikin group sai admin kawai, daga kai sai wanda ka ba admin, sai ka taɓa OK. To a haka kulle babu wanda zai turo wani abu ya shigo a cikin group ɗin, kawai sai kai admin sai wanda ka ba admin. Idan kuma kana so ka buɗe shi, abinda za ka yi sai ka zo sai ka taɓa akan nan, sai ka maido shi hakan ga, sai ka ce OK. Nan ma sai ka taba, sai ka maido shi nan wurin, sai ka ce OK. Yan uwa, da fatan dai kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Idan kuma akwai mai buƙatar wata tambaya da dai wani abu makamancin haka, sai ya je ƙasan bidiyon ya yi mana comment, ya faɗa mana buƙatar shi.